Allah mai komai dan banda kaga da kafunan da ya shuka. To amma fa wannan fa ya dare fa. Ikon Allah. Kwanan Allah zare. Da alama. Da alama kam. Ka san shi Lado. Tunda Allah Ubangiji ya sa ya kafa gonar rake. Ka ce raken ma ai. Dan tunanin me nake? Ka cire abun da yawa. Tunani ne ya ce yanzu a ce motar rake ta faɗi a bakin hanya. A to kuma kai kuma ya ka kaga. To in ta faɗi sai aka yaya. To kai haka ce ka gano. Ka da kyauta haka. Yanzu motar rake ta faɗi a bakin hanya ya za yi. Kai. Raken nan da an fara da gungani. Mu aka yi. Wai da Allah tambaye ka. Wannan raken gonar ka ne ko kuma dai? Kai dai ka sha rake. Wannan yake akwata ake yin ha. Amma na raken. Ni na ji ranar burje na cewa wai ka shuka rake. Duka an yi murhu. Shine yancin ke ta sha? Nan duk tare mahaukata ne. Kai ka ce raken Saudiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum nace Wa alaikumus salam. haba. An kishiyar kakara ya taɓa kawo rake daga Saudiya. Wallahi zaƙin sa ɗaya da wannan. Ni ne shaida. Da ke daga ina? Daga Saudiya. Zaƙin sa ɗaya da wannan ba abin da ya raba su. Wannan rake da kasan akwai. Wato Da bishiyar nan mata rake ne ina gara abin da zai. to ina da abin yi. Babu kasa a ciki ko kaɗan. Kai ko salale ne. Kowa ya bada hankalinsa? Kuna tare da ni ko ba? Kuna tare da ni? Muna tare da kai, muna tare da kai. To. Wani labari ne. Kuna ji ko? Allah sana kuɗi ne. A'a, ka dai saurara ka ji. To, yawwa, he kai fatan da za ka yi. Kuna sauraro na? Muna sauraron ka. Yawwa. Wani labari ne, wani gagare mai labari. Labari ne na waɗansu mutane guda biyu. Suna cikin ɗaki kuma ruwa ake yi da daddare. Ana ruwa kamar da bakin ƙure sai ruwa ya ɗauke. Da aka ruwa aka ɗauke duniya ba ma garin ba duk duniya ta yi duhu. Waɗannan mutane ɗaya bayan gari ya matse shi kashi nake nufi. To, Yawwa ka dinga sirranta mana. to ba haya Yawwa. yawwa ba haya. Ya ɗauki fitila ya haska da fitilan nan ya tafi ya je bayan garin nan sai ya manto fitilar a can ya dawo. Kaduwawa. Ɗaya kenan. Shi kuma ɗayan matsuwar bayan garin ne ya matse shi keke ya ɗauka ya fita ya taka kan keke fa yake taka ya fita ba cikin gida ba bayan gari. Ya je ya gama kashinsa sai manto keke kawai ya dawo ba keke. Da Allah mashaya ina nufin na rake daga cikin waɗannan mutane guda biyu a ganin ku da Allah waye ya fi wani mantuwa ne. Ya zama azu. Ni a tunanina ina ga mai keke ya fi kowa dabbanci. To amma ya zama azu kai ba ka ganin wannan bawon Allah duhu ya kai duhu. Saboda duhu fa ba zai iya fita bane ba ka nan gaban sa fa sai an fayo liki aka ga gaban ka. To ai zaka samu kashin ne takura shi ya dauki fitila ya haska ya tafi da ya gama biyan bukatansa sai ya manta da ita ya dawo. Amma ba ka tunanin da me ya dawo sai da ya fa haska gaban sa ya tafi sannan ya dawo. Dan mana square ni ba tunani na ba me fitilan nan ba mana square. A wannan nan. Bari ji. Azuma azu ba shi da hankali. Irin ka ne ni. Ai idan kana neman wanda ya fi kowa wautanci. To idan ka samu wanda ya tafi da fitilla. Yawwa. Ya fi kowa wautanci. Madalla. In ba tsabar ragen wauta ba ka tafi ka haska gabanka. Wata ilma ko akwai irin ramuka ko rafi ko wani abu ko zazzabo. To amma ka je ka haska ka gama abin da kake kuma ka dawo a cikin duhu in ba wautanci ba. Amma ba ka ganin mani su kaya wannan bawon Allah keke ya ɗauka maina yake takawa fa keke ba har da tuki tsayensa fa watakila ya je ya gama biyan bukatarsa ya dawo amma ya manta keke ba ka ganin me keke ne mantuwa. Yan suka
baka da hankali. Ta yaya za a ce mutum ya je gurin nan da keke a kan tafa ya je shi kuma sannan ya bar keken nan a gurin sannan ka zo ka ce wai mai totila baka da hankali, kana cikin rake ne. To amma kai baka ganin wannan bawon Allah fa fitila fa ya dauka wata kila ma in ba dan ya haska gabansa ba zai baya ganin gabansa, amma ya haska fitilan nan ya je ya biya bukatarsa ya zo ya manto ta ya dawo, kai baka ganin anya wannan bai fi mai keken nan mantuwa ba kuwa? Ni na gane fi mai keken nan mantuwa. Ai malam Burji, in kana neman mahaukaci in ka samu mai keken nan da ya hau ya tafi ba hayan nan har bayan gari da keke ya je yayi ya bar keken nan a can, ai shi kan kana neman mahaukaci wannan wata rana kansa ma zai bari a can, kayansa ma zai bashi a can wajen ba hayan. Mahaukaci dai iya nan kenan. To amma kai baka ganin mutumin da ya tafi da fitilla ga dare ga duhu an yi ruwa an dauke ya haska gabansa amma ya je biya bukatarsa kuma ya manto fitilan nan ya dawo haka, kai tunanin man tukuna ta yaya ya fara dawowa? Anya kuwa bai wancan mai keken mantuwa ba kuwa? A'a bai fi ba. A mai ka kan mugun mahaukaci, babban mahaukaci in ka samu mahaukaci iya nan zai tsaya kawai. Iya nan a tsaya. Iya nan mahaukaci iya nan a tsaya. Ya fi kowa mantuwa. Ya fi kowa mantuwa shi kam. Ya fi kowa mantuwa mai keken nan. Ana birji. Gani. Wayannan da kake ganin su ka gansu dinnan? Na gansu. Alƙur'an ba su da wani isasshen hankali dan dole ke suke sha wallahi. Ba san ma me kake faɗa ba. Kai karan zaki Ni kadai ne nake ga maka. Ka san me kake sha? Shi yasa naga kai ko kake sha ai. Yawwa. ba gaskiya kuke so ba kai da Ni ba san ni wani da yawan. Ma'azu. suna yin ka. Anya kuwa baka gani mai fitilan yafi kwayan montan kwa? Me keke shine ahalin Ina da ranka yan Ni mana. Ni ma ina tare da kai. Yawwa. Ina ga mantuwa an gama da ku. na mantuwa nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na manta. Ya manta da kyansa. Me kamanta ne? Me kamanta? Wa ka zo ka ban wata mahawara na manta kudade na batun gona. Je ka. Ga mantuwa nan. In ka da shi. Hanyar gudu yake ne. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ibrahim S. Mu'azu. Muna sanar muku da tashar mu na Jirakot TV. Ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun saka sabbin shirye-shiryen mu. Nagode. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Sani Kofa. Muna kira ga masoyanmu na Jirakot. Muna gabatar muku da tashar mu na Jirakot TV. Ku mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a, sunana Adamu Mai Guduma. Muna gabatar muku da tashar mu ta Jirakot TV. Ku danna subscribing, su danna alaman kararrawa, daga zarar mun dora fina-finan mu za ku gan mu akai. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Awal Abdullahi Birji. Muna gabatar muku da sabon tashar mu mai suna Jirakot TV. Ku subscribe sannan kuma a danna kararrawa. Da zarar mun dora sabbin fina-finan mu kai tsaye za ku kalla a cikin wayoyinku. Jama'a assalamu alaikum. Nagode. Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Muhammad Maina, wanda kuka fi sani da M Square ko kuma ku ce Tanko na Zuru. Muna gabatar muku da channel ɗinmu mai suna Jirakot TV. Ku mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda daga zaran mun sauke sabbin shirye-shiryenmu za ku ga alamu sun bayyana a wayoyinku. Ni ma wayata alama ya bayyana yanzu hakan nan. Alinu ne yake kira na minti ɗaya. Barka da zuwa sashinmu na YouTube wato Jirakot TV. A danna mana subscribe sannan a danna kararrawa domin samun duk sababbin fitattun bidiyon mu da zarar mun sake. Gode.